kai da kake neman aljannar ka na kai ne wallahi amma kuma an saka ya an ce wai abokin shawara ina zuwa wuf da ke wada ya za a yi ke zuwa let's come ne yazo zai wuf da ke ba. To a halin yanzu gani a cikin dabdalar mata kuma dama yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin mata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai buƙatar kallon matan duniya musamman halin da matan nahiyar Afirka ke ciki, ganin halin tsangwama da matsin da suke fuskanta a hannun takwarorinsu maza a duniya. Ko a wata zantawa da Vijin ta yi da Ambassador Maryam Hassan, ta ce a wannan lokacin mata sun koma saniyar ware, ta yadda za ka samu ba kasafai ake koda neman shawararsu a yayin gudanar da wani harkoki na rayuwa ba. Ta ce ba a kula da su da lafiyarsu, da ma sauke sauran nauyin da suka rataya akan mazansu, balantana ma a ce za a dinga damawa da su a sauran harkokin rayuwa na yau da kullum. Akwai wani zai ce ai dan me za ki je ki hulɗa da mata da maza gurin aiki, shi in ya fita a gurin aikin nashi shi kaɗai yake zama a ofis. Irin wannan abubuwan ne ake so a daina, irin zargin nan na babu gaira babu dalili. Ita ma shugaban kula da sashen taimakawa mata da marayu a nan Kano, Hajiya Ruqayya Abdurrahman, ta ce a yunkurin su na ganin sun tallafa rayuwar mata a wannan lokacin suna koyar da matan sana'o'in dogaro da kai, da hakan zai taimaka musu wajen rage dogaro da takwarorinsu maza a matakai daban-daban na rayuwa. Mafi yawan matsaloli da ake samu shine matsalan sake-sake ko mace-macen aure. Daga ƙarshe shugaban majalisa na Ɗinkin Duniya wato Anthony Guterres ya buƙaci sauran mata a duniya musamman na nahiyar Afirka kan suke koyi da mashahuran mata a duniya kamar su uwar gida Ngozi Okonjo-Iweala da takwararta Hajiya Amina Muhammad kan yadda suke sadaukar da kai wajen taimakawa rayuwar al'ummomi a duniya. An soma gudanar da wannan biki ne tun a shekarar 2003, kuma taken bikin bana shine kawo ƙarshen wariya ko kuma bambancin da ake nuna wa mata a duniya.